Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ƴan uwana pioneers, barkanmu da warhaka. Ina fata kowa da kowanmu suna cikin ƙoshin lafiya. Allah ubangiji ya sa haka, amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe Muhammad Sani International da Content Researcher. To yau na ce zan yi bidiyo akan yanda ake yin contribution a cikin Sadiqma Academy, a cikin Sadiqma Smart Digital Academy. To saboda wasu suna samun matsala wajen yin contribution din, za ka ga wallet ɗinsu za ka ga sai ya zamanto ba ainihin main wallet ɗin tasu take ba, wacce suke yin mining ake sako musu rewarding ɗinsu. Za ka ga idan ka yi contribution din a cikin wata wallet ɗin ba zai fito ba a cikin wajen contribution. Idan ka je ka duba sai ka gani. To yanzu za mu zo cikin wallet, ga wajen wallet nan yanda za mu tabbatar da cewa akan wacce take. Sai na fara tabbatarwa akan wacce take sannan zan je ne contribution din yanda za a iya fito min. Yawwa, to sai in taɓa, gashi nan na taɓa, kun gani na zo ga ta nan tana kan sani ɗin nan, kun gani ina da sidira guda 70 a kai. Sai in taɓa na gani, sai in taɓa, kun ga na taɓa, ina da wallet guda 4, ga ta nan 1 2 3 4. Idan yana ɗaya daga cikin waɗannan na saman guda 3 ɗin nan, to ko ka yi contribution ɗinka ba zai fito ba gaskiya. Kuma ko da ka ɗauki transaction hash ɗin ka je ka yi pasting ɗinsa ba zai fito ba. A cikin wannan wallet ɗin nan, ga ta nan wacce za ku ganta da alamar gatari, to ita a kanta za ku je ku yi contribution din. A kanta za ku bar sidiran, ku tabbatar da sidiran yana ciki, saboda gudun samun matsala. Ok, good, yanzu na tabbatar yana ciki. Ok, to sai in tafi abu na gaba shine zan je lalubo link din, ko na lalubo link din ko kuma na shiga cikin sidira stat, amma kuma zan bi ta kan link din, zai fi yi wa mutane sauki. To sai ne minimizing, sai na dawo, sai na minimizing, sai na lalubo, na yi minimizing, sai na shiga cikin sai na shiga cikin WhatsApp, sai na taho cikin WhatsApp. Kun ga na shigo cikin WhatsApp, yawwa, kun ga na shigo cikin WhatsApp. To link din nawa yana cikin WhatsApp, dole kun ga zan shigo cikin WhatsApp. Gashi nan Sadiqma Smart Digital Academy, sai na taba kan link din, gashi nan taba kan link din, daidai kan link din, na taba kan link din, zai kai ni cikin Chrome direct. Yawwa, to kun ga ya kawo ni cikin Chrome. Gashi nan an yi contribution guda 170,734.75. masha Allah, mun ji daɗi sosai yan uwa. Ai contribution shine is the best. Contribution shine is the best. Mutane mu samu mu contribution din nan, in muka yi shine saboda menene, saboda ma 'ya'yanmu da jikokinmu ya zamanto a ce kana da partner, kana da hannun jari a kamfani is something, wani abu ne gaskiya. Ya zamanto kana da hannun jari a kamfani ba karamin wata alfarma bace ba da wannan. Yanzu sai ku duba ku gani nan gurin, ga wani nan da nake tafa mun yi muku alama, za ku ganta da kibiya. Wannan kibiyar za ku ga wasu sai su shigo, idan suka shigo kawai suna so su ga inda aka saka contribution ne, ba za su samu damar ganin inda aka saka contribution ba, saboda menene, ba su zo sun shiga wajen acknowledgement din nan ba. To sai ka zo mutum, saboda kun ga idan kun duba daga nan kasan balance din nan, total SDA contribution din nan, za ku gani menene, babu inda aka saka za ku ga babu inda aka sa menene contribute, babu gurin. Yanzu kuwa idan muka zo nan gurin, muka cike nan gurin din, za mu taba shi. Gashi nan mun taba shi, kun ga mun mana acknowledgement. To sai menene, sai mu ce accept and vote and log. Gashi nan mun riga mun taba shi. Yawwa, to kun gani kuna taba zai nuna muku sai ku yi wannan authorized access din nan. Yawwa, to muna taba shi, da zarar mun taba shi za mu dan jira dan yi loading, yana dan gama yin loading. To kun ga ya riga ya bude already, kun ga ya riga ya yi ya nuno mun. Gashi nan har da notification, ga kuma wajen contribution din da ne. Sai na dawo cikin WhatsApp, tun da yanzu ne cikin wannan dina shigowa ta farko, na yi acknowledgement, sai na ƙara taba link din Sadiqma Smart Digital din, sai na ƙara taba shi. In na ƙara taba shi, zai mayar da ni cikin zai ƙara mayar da ni cikin Chrome din. In ya ƙara mayar da ni cikin Chrome din, to bara ku gani, kun ga already yanzu na riga na buɗe, na riga na yi menene, na riga na kammala komai, saboda na riga na yi sign acknowledgement. Ok, to abu na gaba kun gani yanzu ga contribution din ya riga ya fito a nan gurin, ya riga ya fito. To yanzu abin da mutum zai yi shine, sai ka taba daidai kan contribution din nan da nake muku alamar nuna muku shi.
to yanzu gashi nan na riga na taba, zai ce muku menene go to wallet gashi nan na taba go to wallet, zai kai ni direct cikin wallet kun ga ya kawo ni daidai direct cikin wallet din da nake ta nuna muku cewa ita ce mai alamar gatarin nan, ga sunana nan Sani ya riga ya fito a ciki, kuma ga balance ina nan guda 70. to yanzu zan yi contribution din gabaki ɗaya wannan sigira guda 70 din nan zan dora shi akai, duk da nayi zan ƙara yi ne, kuma in wasu juliyan ma suka zo zan ƙara yi, saboda kamfanin nan namu ne, sai mun zo mun haɗa ƙarfi da ƙarfi domin menene mu samo da kanmu ci gaba, ilimi mai inganci, ilimi mai nagarta, sabon ilimi na menene new revolution wanda ake tinkara, ba wai ilimi na biro da takarda da za a zo a yi ta fama da shi ba. a'a to sai mu zo mu taɓa nan gurin, gashi menene sai mu taɓa next. idan muka taɓa next kun gani yanzu suna wannan gashi nan Sadiqma Smart Digital Academy confirm transaction, sai in zo in taɓa musu nan confirm transaction, za a yi transaction din a menene a 2 seconds. to sai in zo in taɓa, kun ga na riga na taɓa shi, zai yi wannan loading din zai gama, yana gama transaction din yana yin successful, za ku ga ya nuno muku alamar cewar ya riga ya yi transaction din, saboda kwana biyu nan naga yana ɗan rikewa a nan gurin in an zo za a yi contribution, amma ba matsala bane ba, in dai ya riga ya nuno muku haka sai ku bar shi ya riga ya gama, yana gama zai buɗo mana cewar transaction yayi, zai nuno mana receipt. mu dan jira shi kaɗan, saboda kun san yanda yanzu network din namu yake sai a hankali gaskiya, amma a shawarci gaskiya yan uwana mu je mu contribution a kamfanonuwa sosai, saboda menene mutane ana tsoratar da su akan cewar kamar kasi contribution ko kuma menene something else. a'a ba wai wannan din bane ba, ka je kai contribution din ko dan goban yayanka, ba wai ma dan kai ba, ko dan goban yayanka. za mu ga yawanci su tura ta inda suka fi mu kenan, suna iya yi wa 'ya'yansu lissafin gobe menene zai zo gobe, wanda mu kuma kawai a'a mu shaf ne mu, to mu ma mu ringa yin hakuri mana. amma kuma na tabbatar da cewa hakuri shine yake saka mutum yayi juriya ya rike wani abu ya kai har inda yake so ya